labari. Shekarar ta gabata gwamna ya aiko min miliyan 10. Miliyan 10? Miliyan 10. Ya ce gashi nan a sai a hidima kuci. Gudun in kai kuɗin ga banki sai na kai su a falo na aji. To dare yayi na fito irin haka sai na ji ana maka ruwa a cikin na yara da fitila sai na ga kusu ya ci fiye da miliyan 6. Miliyan 6? Ai wannan iko Allah. Ai abun mamaki ba ya ƙarewa mai gari. Ni nan kaina da ka gani nan akwai lokacin da na tara karnuka zan je farauta. Zan je can yankari zan je farauta. Na so bakin hanya zan tsalalka sai ga wata trailer ta ɗauko kaya ta yi faci kuma ta tsaya kan hanya. Ko su yayi sai na ce kai ya kamata wai amma wannan trailer an rasa wanda zai zo ya taimaka. Kawai sai na hangi wani sauro ya taso shi kadai da gudu ya daga trailer na sama. Da kanta kefe ya ajiye sauro kwarai tsakiyanka da akwai mai gari kare yake kare kuma gari wannan baron ka dibi tsabai da kwarai mai gari kare yake mai gari kwarai. Ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun dora.